Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, barkanku da warhaka. A cikin bidiyon mu yau mun kawo muku shiri mai suna yankan karfe. Yankan karfe shiri ne wanda yake da daɗi sosai kuma fassarar algaita ne. Duk wanda yake buƙatar kallon wannan shiri mai suna yankan karfe sai ya biyo mu ƙarshen bidiyo domin ya ga yanda zai je ya samu wannan ya kalli wannan fim mai suna yankan karfe. Shiri ne wanda yake da daɗi sosai. Kuma muna da group na WhatsApp wanda muke tura fina-finan Indiya Hausa wayanda ba za a same su a cikin YouTube ba. Idan kana buƙatar shiga wannan group namu na WhatsApp wanda ake biyan kuɗi, idan ka shirya biyan kuɗi za ka ɗauki wannan lambar wayar da muka ajiye sai ka tantabe mu sai mu yi magana. Idan kana buƙata sai a saka cikin wannan group na WhatsApp ko kuma Telegram. Duka za a iya samun Indiya fassarar Hausa wayanda ba za a same su a cikin YouTube ba. Yanzu kuma idan kana buƙatar kallon wannan shiri mai suna yankan karfe sai ka biyo mu shiga cikin YouTube kamar haka. Kwanakin baya mun kawo muku wani shiri mai suna Dorina. Wannan jarumin da ya fim ɗin Dorina shi ne ma wanda ya fim ɗin yankan karfe. Jarumi ne wanda yake da zafi sosai. Yauwa idan kana buƙatar kallon anan za ka gani an rubuta alamar subscribe ko S abone. Sai ka danna mana subscribe. Anan za ka zo ka danna mana lakin shi ne zai bada ƙwarin gwiwa. So amma ba dole ba ne. Amma dai ya kamata ka danna mana subscribe da lakin ɗin nan saboda suna bamu ƙwarin gwiwa. Abin da ya kamata dole sai ka yi shi idan kana buƙatar kallon wannan shirin za ka kula ka duba wajen nan an rubuta Dorina. So shi za mu rubuta muku ne yankan karfe ko kuma wannan ɗigo ɗan ƙaramin ɗigon nan za ka iya taɓa shi da hannu kamar haka. Za ka gani link zai bayyana wannan blue rubutun nan za ka danna shi da hannu kamar haka ko in ce za ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓawa zai kai ka Google Drive. Idan ya kai ka Google Drive ba sauri za ka yi ba idan ba ka da network mai ƙarfi ba zai buɗe da wuri ba. Za ka ɗan jira shi ka kalle shi in sha Allah. Wannan shi ne hanyar da za ka iya kallon shi kyauta. Idan kuma kana buƙatar hanyar da za ka biya kuɗi ka samu Indiya Hausa kowanne rana to sai ka ɗauki wannan lambar wayar mu yi magana na tura muku shi in sha Allah.